kai asara billahi barin ma fada Allah zai in sa maka mutunci da Allah na baka yi mutunci da kalmi ga sabon ma ga wajen wannan ne duk kuna gane zugo Aliyu salamu alaikum ala Aliyu labiya kalau Wai ina ba sarakiya. Kuma ina kafar wannan. Ya jaru ma aula kance. Ko me take? Eh? Wannan an kwanki ne a hannunki. Me? Me? Eh. Ah haba dai. Alolan alolan ne sai kun dukan gol. Muna gidan Hajiya. Dan girman manzo Allah ne kanku wannan ba na gani masha Allah na da girman kun ba na ga gidan nan ne kowa ya duba ya gani ashe yana jikinka eh mujef action go go ba da zuba wacce mai bace a nan sa ai ba shot baya shot da zai ka zuba shot yake wai
ka gani kai ba lungun nan ba ba nan Siki ana kiran mai wai. Kaji ka kawo masa. Ka kawo masa wai. Ka kawo mar wayar. Ya ce ka kawo mar. Ka kawo masa. Kana ci gaba da kallon kafin. Roli. Silent. Eh tun da ka taho. Babba. Da gimbal din da ka kama iko? Na ka bai. Ba. Shi wancan yo wancan hakan zai ma ko? Na. Lego. Lego. Bari su gyara hotan. Duwa endo endo ala kenan. Thank you.
Hassan, lam ci gidan da wurin. Bro. Action! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. حريص عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مريد مكسابة مرتب ومسلم تلك الميشي كرا وكي يتعروا sallallahu alaihi wasallam wannan shekara ba wannan wata ta tabi insha Allah Allah ya bada dukkan dama yau gashi mun zo za mu kare wannan tabi da barka kamar yadda muka saba daga cikin mu za mu samu namiji daya mace daya zai zo yi mana karatun alqur'ani gurgudin abin da ya sawaka ba samu ba ai ka fara kira soja ma'aikin pick up Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم حفيظ عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم مجھے پیکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ ولا قوة الا بالله جل علی العظیم الحمد لله ماشاء الله شكرا مايكي yanzu ba da wata lokaci ba insha Allah za mu gabatar muku da mutane guda biyu ɗaya a cikin mata ɗaya kuma a cikin maza saboda fara kashi ku da mana tare da kana Qur'ani Rahmanir Rahim inna a'tainaka al-kawthar wa salli li rabbika wanhar إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ترى وجهنا رام دامر بنادر ونن كارو نموذج النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم ما جاش. شيء كويس. إيه. أجل. يا هذا رام بارد. رام غباش. رام غباش ترى. أنا سيد با أولنا مسلمي أنا زامي. dan sallati goma goma ga annabi hadiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma addu'a ga ainihin shugabanmu Sheikh Malam Usman Nura Mustafa waye director Allah ya sada shi da rahmar Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya Allah ubangiji kubar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah kubar mu da alim gidansa Allah kubar mu da sahabbai dukkan masoyi اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقبلنا بها جميع الحاجات وتتجبرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من جميع أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشي إن شاء الله yanzu za mu gabatar muku da mace daya wacce za ta gabatar mana da karatun Alkur'ani da rubutun abin da ya sauwa ko mai girma karatun Alkur'ani mai tsarki rubutun abin da ya sauwa Thank you.
Oi, Shadu, do que você está falando? Oi! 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 Kawan-kawan, mana? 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 Mana
عليه وسلم. Yana jikinka? Roli. Yana. Eh mujef. Ashi dogoi. Mamu su masa shi da amma ba haja mamu da bayan imani
dare ba da zan kuma waccan wai bace hannunsa ai ba shot baya shot da zai yanzu ba shot yake wai ka gani kai ba lungun nan ba baya nan Siki ana kiran wai wai Kaji ka kawo masa Ka kawo masa wai Ka kawo mar wai Ya ce ka kawo mar Ka kawo masa Kana ci gaba da kallon kafin Rolly Silent eh tunda ka taho babba da gimbal din da aka kama shi ko na ka bani shi wancan yo wancan hakan zai ma ko lalle ko lego bari su gyara hotan endo wala kenan Muje action Thank you.
sorry yalla ai ta karshen ka tabbata da nake ina da wani shi shi maka wanda duk wani abu sai ka ce a zan yi shi ko a zan yi magana shi ko da karsa mu je big piko ashi Rolling. Hawa da Allah wallahi wani jin karbo wani yidin kuna subhanallahi kai amma na ji dadi wallahi dai ka gansu ye an warwasa imana yanzu assalamu alaikum amma assalam sinuwa barka sinuwa yawa sinuwa ni da kan kalma ba ku kan ji da kai abolin sinima kuma yi kace mu congratulations congratulations sinima saboda ni ma na ma congratulate kai ma kai mun congratulate saboda san sabon albashi ne da ka bude min na kamfani wannan mai gida da ba na kamfani da sauran rama yau sauran kwana na bari yau na gota sorry piko a yau tunda baka wannan yau na gota mu je action yau na gota sulari duwa mana yau na gota ah kai ba ganin ba yanzu abin da yake ce na sani yiro tunda fuskar saki ko yiro na sani inda muka alƙawari ba zan yi filin ɗinka ba ba zan ɓata maka ba zan saba maka ba shi ne inda kake cewa kamar saba yau kasa yau ba to mu je saboda shi kyu la ila ɗin tunda fuskar saki mu je ashi na sani yiro kar ka damu an insha Allah ai ba zan saba maka alƙawarinka ba na sani ai malam mai tawali kamar saba in ka saba ba abin da ke shafi kanka congratulations kudin dinki idan ka san kudi daɗi da rashi ko ba na da wani ya karanta ba ka ji ƙarshe su a'a ba wani abu ne ce zan karanta ba wannan da dinki ne yi wa rashin ke dinki ba sunan wanda shi wannan baya wa kamar yadda su to haɗa da wance sai in ci da harka bai zan jiban shi su kudi akwai daɗi ne gani a shi ne ana taimaka shi ne mutum a shi ne wani yi mutum ne gani a ta da mutum kai
matsalar ba tana take na kai sa mun shiga ne a kuce da sarki irin gidan mutane ne Allah ya kawo hanya arziki ne ka sai mun kawo wani asiri man kai iro kai ka san shi an kawo ya mai da majan kai lawan nan ba ga ni kare bani wallahi ni ma kare mun da balli Allah sai yanzu giri an mai da ni ban san me nake yi ba kenan insha Allah san da inda zamu a cikin dubu ɗari ba dubu goma sha biyar bai bani me kace shine gyaran da kai kawai a jikin mara an da kai ba abin da naka me ne yasa cikin shi saboda samun tsayi wannan ko haka da mu kai in ka gama sai shi zai zo zai ga nan ne bare yi bare yi wa ya abu ba wai wai zamu yake ba sai jibi tabu koyo wannan hello ko wata muta ko wata ila da miye hello jami cizan ba hello wala lafiya ko juma eh yau bai kamata ba a ce an sako rana ba yanzu nan mun jima sai yau na miji da daren nazam okay so bari kira shi ma na kace eh na gani ai tiga ce eh bari ma in kira shi ba sun ka sanar mu ci asasin din sun mun ba da yaji da asasi sai kuma sun din hajar nan da ba ta cike ta taban ma'aikata ka sama da ta cikin labarin da yake furta a kai a shi ba su gane ke ai ta ga su gane mama farki ne wai yanzu mu gun su gane mama farki ne ne ai yanzu ba kai sun ra'ayi ji da can me zafi ba kuwa da akwai wai da so ke haka za ba da hajar shi abin ya dan biye to me akwai akwai abin da idan suka gani a cikin fim din wani ciwo ne zai warke musu an kallan nan me suna ji hajar ta ce aje yaje ne irin nan wallahi ka ji dai abin da ya faru ka ga da kudi ma kira assalamu alaikum alaikum salam tun dai aikin nan zama ai bai kamata ya sallama ba ko da yake ka san tsarin musulunci kai dai ka shi ba su yi noma wannan kuma lissabi ne na cikin gida shi kuma wancan da ba yau ba ni mata na so lari duba mana na gota wanda da hankali ka so lari yau shi ba ba na ni shirin da ni ya ta so wai a kwata da ka wai ka bar aso lari yau biyar ga wata kaga kenan tsoron kwana 25 din fara karba shi shi a hannunka biko muji daga da action a kwata da hankalin ka yau biyar da wata ka ga sauran kwana 25 mun fara karɓar albashi na hannu na cikin gida daban na ofis daban iru ba ka da matsala ni fa wani ya ce ba zan saba maka alƙawarin ka ba iro matawalle alihu matawalle kama saba mai dami ruwanka gareji ko sashen da da hula an ce AC da kwanciyar net da gidan biskit da gidan bulu haka da kwanci da
sun yi wannan matsala ta rada kenan ba zan kira ka da sunan ka na gaskiya ba wani Aliyu ba wani Aliyu Matoli sai na daga voice kade ne irgawa ko kana wani shinshinawa sai gashi karki di wannan akai kai malaji da su a ran bana kasa karki wannan kun harka ta warware ba gaskiya na toro yanzu na ji Allah saka da alheri wannan na raka bani su kudi in ka gansu da yawa a hannunka ko gaji kashin su ko ba na ga bani ana yana da kyau ka sa albarka har wannan ba nawa bane naka ne abinda ka dauka shine rawona so nake in shinshina in sa musu albarka in ji dadi na son kudi ai lokacin bani bashi ko bashi bashi ba sai kana shinshina sarki ba na sarki iro iro na matawalli na tsaka da ke kana da wani sai ka kawo to ne dinga cewa kan to ayya tashi to ga wannan albashi ya ba dirga firin din ba to kan wannan nake je ba shi mu je kawai san kan wai tin ba na wannan sai ka sai a asimin wani karmi ya kada kai kudin dinki ne ba haka ba ne ba mai girma mutuwalli mai girma mutuwalli ne ba ka sannan kuma mai girma ido shi ma ya ci da shi Allah sai ya ci kai ne mai girman abu ka da shi zaka shi ka tafi eh ina tafiyar kudin ma role zero role action je san shi na ka dama nan Allah yake to dole a iro iga lami ya kare kai fa ni girma mutum da ni bai bani cin kan kudin ki kuma ka ba ni nan ko 15 ne a cikin dubu ɗari ka dan ka dan ki 80 ka ba ni biyar kuma ka ban 15 kai sorry wai 15 din nan na dai biyo riki mana ki yi da hankali ba wai ita ce ka dauka ba kawai da haka ai na gani ba kawai mai gawo a ai he bayan ya bullo da asirin ka sannan ka irga sirri ka asu ni fi sabilillahi irin yanzu gaba dai ka kwashe kudin ka ban wannan abaran Allah ni girma mutum wallahi bai bani yace mun je yarinki ba mai girma mutum wallahi ya baka kale ka dinki mai girma iro shi ma ya cire nashi lissafin kokok kokok aga mai da mu a jawo kaje skadin ya ga Allah bai mu adalci ba kallafa gaba dai 15 bai bani ta kudin 85 ba alaikum kani wace ga fito da sunkan nan wai a cewa kake kaga kunta da hankali kan action ha ba ti ya kwashe kudin ba kallon abin da ya bari mu ba kaga kunta da hankali ka kare shi shi a hankali askin nan Allah in lafi saka wai ha zama mai sa ki kenan ba bros yo sai sa din a ya zama wannan gwancin ya zama isa din kudi kenan da ke girga da ba wanda ya tashi sai dai ko boye boye wanda ko kafin ya tashi abun ya tashi ya ga ka dauki din nan kin ce miki tsi saboda ina miki wa har wance abin shi ba saboda sai dau kudin ya an san an san wai dan an san wannan kawai sai wanda nake boyewa sai yanzu kin nake boyewa a wannan din ma na mara shi a wai duk muna da shi